ya Allah saboda annabi Muhammad ya Allah alfuma wannan rana ta takuta Allah ka ba wa Najeriya sauki Allah ka sauka mana wannan tsadan mai da muke fama da ita a Najeriya Allah ka ba mu sauki Allah ka mana mafita cikin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yan uwa barka da takuta